a shekara biyu. Jinjina muke maka bisi. A Nasarawa fu lafiya muna son barka. Shehu Abdulrahman mu je zuwa farfeso. A shekara biyu Fu lafiya kai mana aiki. a gaida gwanki Shehu Abdulrahman mai zaki. dubin mutane. Jinjina muke maka bisi. Wani ba su ticin Fu lafiya kai mana aiki. saushe ba shi wargi. Shehu Abdulrahman zaki. Yawa mu je dai Jinjina muke maka bisi. haka Fu lafiya kai mana aiki. Allah ƙara girma. Shehu Abdulrahman To zaki. gare ku sarkin waka. Jinjina muke maka bisi. Usman yan zango ɗauke da waƙar bisi. Sama a shekara biyu Fu lafiya kai mana aiki. a Nasarawa mu lafiya muna son barka. Shehu Abdulrahman mu je zuwa farfeso. A shekara biyu. Jinjina muke maka bisi. A Nasarawa fu lafiya muna son barka. Shehu Abdulrahman mu je zuwa farfeso. Tun a farko rabu za na sanya fari. Ga Burak Shehu jinjina mazajen aiki. Gara tsira gun saka haɓaɓɓen sirri. Nasarawa fu lafiya kana yin aiki. Alihi kar ashabu wanda ba sa sharri. Burak Shehu jinjina muke maka bisi. Rabu har da shehu mai gida na zaki. Ba shi wargi jinjina muke maka bisi. A shekara biyu. Jinjina muke maka bisi. A Nasarawa fu lafiya muna son barka. Shehu Abdulrahman mu je zuwa farfeso. Mai abin ayaba shi ake kira hamshaki. Ga Burak Shehu jinjina mazajen aiki. Ja mu je dai shehu ka zamo mana zaki. Nasarawa fu lafiya kana yin aiki. Jarumi na maza shi ake kira da sadauki. Burak Shehu jinjina muke maka bisi. Jama'a shida kaya ayyuka fa da dama. Al'umma kowa in ya zo yana mamaki. A shekara biyu. Jinjina muke maka bisi. A Nasarawa fu lafiya muna son barka. Shehu Abdulrahman mu je zuwa farfeso. Ita lafiya ta yi fice a promotion. Ga Burak Shehu jinjina mazajen aiki. In ka duba ga ayyuka fa section. Nasarawa fu lafiya kana yin aiki. Ka zamo tilo ma'ana fa wani in nation. Burak Shehu jinjina muke maka bisi. Ga hanyoyi a cikin ta junction. God bless BC al'umma suna gaishe ka. A shekara biyu. Jinjina muke maka bisi. A Nasarawa fu lafiya muna son barka. Shehu Abdulrahman mu je zuwa farfeso. Ayyukan da ka yi wa lafiya sun fa kirga. Ga Burak Shehu jinjina mazajen aiki. Ko ina aiki ne idan mutum ya waiga. Nasarawa fu lafiya kana yin aiki. Ya taɓo kowane ɓangare na aiki kunga. Burak Shehu jinjina muke maka bisi. Baya kai wanga zamani fagen adalci. Dan kwafu lafiya jama'ar mu duk sun shaida. A shekara biyu. Jinjina muke maka bisi. A Nasarawa fu lafiya muna son barka. Shehu Abdulrahman mu je zuwa farfeso. Dan zuwanka lafiya ta ɗauko namba. Ga Burak Shehu jinjina mazajen aiki. Sun yi winin award na jam kuje ku duba. Nasarawa fu lafiya kana yin aiki. 75 miliyan suka ci yau ba wai ba. Burak Shehu jinjina muke maka bisi. Shi tuwon girma miyarsa za a sanyo nama. Ka zamo jarmai a cikin mazaje BC. A shekara biyu. Jinjina muke maka bisi. A Nasarawa fu lafiya muna son barka. Shehu Abdulrahman mu je zuwa farfeso. A yanzu lafiya ta zamo ta farko kusa ne. Ga Burak Shehu jinjina mazajen aiki. Ita ce on top a cikin su top 10 na gani. Nasarawa fu lafiya kana yin aiki. No shaking no failing lafiya is moving. Burak Shehu jinjina muke maka bisi. Come to lafiya unity home of education. It's a guarantee my friend do not delay. A shekara biyu. Jinjina muke maka bisi. A Nasarawa fu lafiya muna son barka. Shehu Abdulrahman mu je zuwa
barka. Ga kurabshe wajen jina mazajen aiki. Ga tiyata kula an gina su maka. Nasarawa ko lafiya kana yin aiki. Library ga sunan fa an cika su da harka. Sai kurabshe wajen jina muke maka bisi. Ɗalibai ko ina suna ta yin san barka. Har suna bisi Allah ja daɗin kwananka. A shekara biyu Jinjina muke maka bisi. a Nasarawa ko lafiya muna san barka. Shehu Abdulrahman mu je zuwa farfeso. Shehu kullum yana kira a har haɗa gayi. Ga kurabshe wajen jina mazajen aiki. Shi yasa ya kira an get together har ma aka yi. Nasarawa ko lafiya kana yin aiki. Shehu farfesa wallabai da girman kayi. Kurabshe wajen jina muke maka bisi. Ɗalibai malamai ya ce ku duk su yi koyi. Banda ware ko ku nuna bambanci A ba. shekara biyu Jinjina muke maka bisi. a Nasarawa ko lafiya muna san barka. Shehu Abdulrahman mu je zuwa farfeso. A ɓangaren addini furof kwarai ya nuna. Ga kurabshe wajen jina mazajen aiki. Ga masallaci nan furof shi ya gina. Nasarawa ko lafiya kana yin aiki. Kai har gidaje na marayu shehu ai ya gina. Kurabshe wajen jina muke maka bisi. Ku lafiya kamar ka shehu bisi babu. Shi yasa kullum addu'a nake maka bisi. A shekara biyu Jinjina muke maka bisi. a Nasarawa ko lafiya muna san barka. Shehu Abdulrahman mu je zuwa Yawa farfeso. a ayyukan jin kai furof shehu bisi nan yake. Ga kurabshe wajen jina mazajen aiki. Kullum yana faɗakarwa ga al'umma don su rike. Nasarawa ko lafiya kana yin aiki. Mai zamo yan kishin ƙasa a duk inda muke. Kurabshe wajen jina muke maka bisi. Shehu ya ce in mun haka akwai alfanu babu shakka za mu zo muna san barka. A shekara biyu Jinjina muke maka bisi. a Nasarawa ko lafiya muna san barka. Shehu Abdulrahman mu je zuwa farfeso. Ba za na yau tuya har na mance da albasa ba. Ga kurabshe wajen jina mazajen aiki. Jinjina DBC gare ka na yau baba. Nasarawa ko lafiya kana yin aiki. Ka zamanto jarumi ga bisi babba. Kurabshe wajen jina muke maka bisi. Gaisuwa na yi furof malamai jama'a ne. Ka zamo dattijan kwarai gwanin ayaba ne. A shekara biyu Jinjina muke maka bisi. a Nasarawa ko lafiya muna san barka. Shehu Abdulrahman mu je zuwa farfeso. Al'umma duk sun yaba da kai farfeso. Ga kurabshe wajen jina mazajen aiki. Ayyukan da ka yau shi yasa ake son barka. Nasarawa ko lafiya kana yin aiki. Malamai su ma duka sun yau san barka. Kurabshe wajen jina muke maka bisi. Ga su tabi su ma sun yaba da aiki naka. Farfeso har dakta suna ta yin san barka. A shekara biyu Jinjina muke maka bisi. a Nasarawa ko lafiya muna san barka. Shehu Abdulrahman mu je zuwa farfeso. Shi yasa maka yau addu'a da fatan khairiya. Ga kurabshe wajen jina mazajen aiki. Allah karo girma ya kara dukkan shirriya. Nasarawa ko lafiya kana yin aiki. Addu'a maka yau Allah ma minista bisiye. Kurabshe wajen jina muke maka bisi. Babu wani shakka ilimi kwarai zai gyaru. Kai da mu ga harawa Allah ka amsa mu ma. A shekara biyu Jinjina muke maka bisi.